Yadda Hadiza Gabon ta sa aka ɗauki Maryam Yahaya zuwa wani asibiti a garin Abuja domin duba lafiyarta. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Kafin mu shiga daga ciki, 'yan uwa ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya kai tsaye tun daga labaran BBC har izuwa labaran ƙetare. Kamar yadda kuka sani, idan ba ku manta ba, labarin rashin lafiyar jaruma Maryam Yahaya ya karaɗa kafofin sada zumunta, inda jarumar ta shafe tsawon watanni 3 tana cikin rashin lafiya. Wani rahoto da muka samu daga tashar Kannywood da ke kan YouTube ta rawaito cewar jarumar Hadiza Gabon ta sa an ɗauki Maryam Yahaya zuwa wani babban asibiti a garin Abuja domin duba lafiyarta. Bayan bayyana wannan abun alkhairin da jaruma Hadiza Gabon ta yi, mutane sun yi ta sa mata albarka tare da yi mata addu'a Allah Ubangiji ya tallafa mata a cikin al'amuranta. Don haka mu ma muna roƙonku uwa ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya kai tsaye. Mun gode.